Misbah, episode 17, episode na goma sha bakwai. Din ya kalli likitan da ke tsaye a kansa tare da mahaifansa ya ce, likita, ka gani ma likita ne, kuma likita ne cikakke, sai dai ban kware ba, ni ba professional bane. Shin iliminka ya kai inda za a iya yi wa mutum wankin kwakwalwa? Ka bude mun kwakwalwa ta da zuciya ta ka wanke mun su tas. Ina son manta dukkan mutanen nan a rayuwata. Ba na son tuna su balle in tuna abin da ya faru. Kaga wannan abin da ya faru da ni? Ina so ka bude ka wanke min shi duka saboda bazan iya rayuwa da shi ba. Yana mun ciwo sosai. Ba zai banne in rayu ba, ni kuma ina son in rayu. Doctor ka taimake ni. Tun yana yi a hankali har ya fara da tsawa. Lokaci guda ya haukace musu. Da kyar aka samu aka yi masa allurar bacci, baccin ya kwashe shi. Ba mama ba, har baba ya shiga cikin mummunan tashin hankali da abba. Har suka yi nadamar abin da suka aikata masa. Mama tana kuka, tana tofa masa addu'a. Haka daga Farida har Shamsu kuka suke ba mai lallashin wani. Wasa gaskiya al'amarin dini ya tsananta, wani lokaci ka ganshi lafiya, wani lokaci ya haukace musu. Gaba ɗaya baya hayyacinsa, bai san me yake yi ba. Hankalin iyayensa da masoyansa ya kai kololuwar tashi. Da ƙarshe Alhaji ya fita da shi ƙasar India. Anan aka ci gaba da duba lafiyar kwakwalwarsa saboda abin yayi matukar taba masa kwakwalwa. Kwakwalwarsa ta kasa dauka da jurewa wannan damuwar. Ana duba lafiyarsa a asibiti kuma ana masa roƙon Allah tare da sauke masa alkur'ani mai girma. Da haka da taimakon Ubangiji dini ya soma dawowa hayyacinsa. Sai zamana ya daina surutu tunda suka dawo gida. Baya kula kowa, baya cewa kowa komai. Kullum yana zauna a ɗakinsa, baya fita sai dai wani lokaci ya tafi masallaci ya dawo. In an kai masa abinci wani lokaci zai ci, wani lokaci kuma haka abincin zai kwana wani ya tarar da wani. Lokaci guda rayuwar dini ta canza, yayi baki ya rame kuma baya aikin komai sai kwanciya da zaman gida. Ya dawo rayuwarsa sam ba ta da wata manufa, a duk lokacin da dini zai kwanta bacci, to yakan rufe ido ya hango shi da Farida. Lokacin da hoton Farida da Shamsu zai bayyana a fuskarsa, yakan saurin bude ido wanda anan za su rine su yi ja, ya ji kansa ya fara sarawa, ya kama kai da kirji. Wani lokaci sai dai a shigo a same shi a sume. To halin da dini ya shiga ya daga hankalin kowa a zuriyarsu, musamman iyayensa da kuma Shamsu da Farida. Wani lokacin mahaifinsa sai ya zubar da hawaye saboda bakin cikin halin da ɗansa ya shiga. Rayuwarsa ta dawo ba ta da wani amfani. Yayi da na sani tare da jin bakin cikin abin da yayi. To kullun yana binciken asibiti ko masu maganin gida da za su dawo da shi daidai, sai dai abu guda yake ji kullun shine abin yayi mugun taba masa kwakwalwa da zuciya, wanda fitarsa a wannan hali sai a hankali. Sai dai da yawa masu magani ko likitoci na ba shi shawarar cewa ya canza musu wuri, wato ko dai ya bar garin ko kasar, ko dai wani wurin da zai nesanta dini da rayuwar da yayi ta baya. Wannan yasa Alhaji Umar ya tattara nasa ya nasa da kasuwancinsa ya raba su biyu, ya koma Lagos yayin da ya bar wa Shamsu sauran kasuwancinsa a Kaduna. Alhaji Umar ya tattara iyalinsa, wato Hajiya Aida, Dini da Lukman, suka koma garin Lagos saboda ya san dini yana da sha'awar zama a garin. Sannan yana ga zai ji daɗin tafiyar da kasuwancinsa. Haka dini zai samu kyakkyawan canjin yanayi yayin da ya bar Shamsu da Farida a Kaduna. Baba, a raba ni labarin kaka. Shi mutumin kirki ne mai kyauta, mai ƙaunar duk abubuwan alheri ga iyalinsa. Mama kuma tana zama tare da mu a gida a yayin da shi yake fita duk safiya, kai har shi ma yake cefanin gidan. Kuma baya taɓa mantawa da abin da iyali ke bukata na kasancewa da ƙarfi da kuzari, ƙauna, taimako da kuma a gurinsa na koya. Shi yasa nake taimakon mamanku da ku 'ya'ya ta nuna muku ƙauna da kuma madaran fit milk.
Wanda dai muna gina iyalai masu karfi da kuzari tun daga shekarar 1954. Peak. Reach for your peak. Tabbas Alhaji Ahmad yayi bakin cikin rabuwa da abokinsa kuma makwabcinsa wanda yake kamar dan uwansa. Alhaji Umar ya daukan masa amanar dansa da kuma haƙin kula da shi da kasuwancin da ya bar masa da ya dinga kokarin sa ido inda ya ga ya karkace masa gyara. Farida da mama sun rabu cikin kuka tare da bakin cikin rabuwa da juna. Alhaji, Alhaji, Hajiya ita shigo falonsa tana kwada masa kira. Sai kalle ta a firgice, lafiya cikin daren? Ta mika masa wata farar takarda ya kalle ta cike da mamaki. Ya ce, menene wannan? Ta ce, adireshi ne, na samu inda za mu kai dini. Yanzu na kasa bacci na kunna talabijin na ga suna tallan wurin nan. Na lura masu matsala irin ta dini sun samu waraka. Ya kalle ta ransa bace ya ce, ɗana ba mahaukaci ba ne, kuma ba ɗan shaye-shaye ba ne da za a kai shi rehabilitation center. Cikin nuna damuwa, Hajiya ita ce, Alhaji ka duba, ka bincika, wannan wurin ba mahaukata ko ‘yan shaye-shaye ba ne, kafin in baka sai da na bincika na ji komai a kansu. Abin da ya fi jan hankali na gare su shine sun haɗa da addini da kuma magungunan musulunci. Dini yana buƙatar taimako na addini da na asibiti duka wanda duk sun haɗa. To da ƙyar ta samu ta shawo kansa ya yadda zai binciko, in ya yi masa yadda hankalinsa zai ɗauka, to zai yi tunanin tura dini a wurin. To a ɗaya ɓangaren ruwan sama ake tsugawa sosai, ruwa irin na Lagos wanda idan ya fara sai an ga tsayawarsa. Iska ce mai haɗe da feshin ruwa ya shigo ta window ya wanke mata fuska, hakan ya sa ta yi saurin buɗe ido tare da yin addu’a. Ta miƙe ta nufi jikin window ɗin, ta lumshe ido tana shaƙar daddaɗar iskar da ke dukan fuskarta. Tana jin yana ratsa ta yanayin da ta fi so fiye da kowane yanayi kenan. Tuni ta ji zuciyarta ta yi mata fari, ta tsinci kanta cikin wani irin nishaɗi. Ƙara ƙararrawar ƙofa wato doorbell ne da aka danna ta ja hankalinta zuwa ƙofa. Dr. Bahija kenan, da yi saurin zarar hijabinta ta nufi ƙofar falon. A nan mai gadin suke faɗa mata suna da baƙi da ke son ganin su sun je cikin asibiti aka ce ba su iso ba, shi ne suka biyo su gida. Sun ce wai yana da matuƙar muhimmanci su ga likita. Ta yi murmushin da ta saba wanda kullum yana maƙale a fuskarta. Ta ce, kai su falon baƙi, ka ce su jira ko? To, madam, ya amsa tare da juyawa duka cikin harshen Turanci suke magana. Nan ta juya ta nufi ɗakin baccinsu, kai tsaye ta sami mijinta har yanzu bacci yake. Duk da iska mai sanyi da ke ratsa ɗakin yana ratsa fuskarsa bai sa shi farkawa ba. A hankali ta sa hannu tana jan bargon da yake lulluɓe tana murmushi. Amma sai ta ga ya dunkule guri guda ya ci gaba da baccinsa tamkar wani bebi. Ta kalli kyakkyawar fuskar mijinta mai kunshe da annuri da lafiya tare da kwanciyar hankali. Soyayyarsa ta ji ta ƙara tasiri a zuciyarta. Cikin muryar shagwaba ta ce, na wanka tashin mana kana da baƙi. Bai saurare ta ba, yana jin son tana ƙara wa baccin nasa daɗi. Girgiza kai ta yi tana murmushi tare da sa hannu tana jan hancinsa tana wasa da shi. Na wanka tashi, ka duba lokaci fa ƙarfe 11 na safe. Baccin ya isa haka, ba don ruwan sama ba fa da ka fita tun ƙarfe 8. Cikin muryar bacci ya ce, shi ya sa nake son damuna, tana bani hutu, ina samun natsuwa, amma ina wannan likitar ba za ta bar wannan likitan ya huta ba. In barka ka huta, daga baya ka ce me yasa ban tashe ka ba, ka fituna me ka ce min wai komai bacci mai daɗi da nake ki tashe ni, ko ba haka ka ce ba. Shi dai ya ci gaba da kwanciyar shi. Bata kula shi ba, ta miƙe ta nufi gadon Muhammad ɗansu da ta ji alamar ya tashi yana ta ciccilla ƙafa yana wasa tare da surutai irin nasu na yara. Yana ganinta kuwa ya wangala baki yana mata dariya. Yana sanye da body suit ɗinsa masu kyan gaske da ban sha'awa.
kaunar dan nata taji ya ƙara shiga zuciyarta. Dariyar da yake mata yasa taji kaunar dan ta har cikin zuciyarta tare da godewa Allah da ya azurta ta da kyakkyawa kuma lafiyayyen da son kowa. Ta sa hannu ta daga shi, yaro ne da bai wuce wata shida ba, ta rungumo shi a jikinta ta ce, ni dai na kasa tashin abbanka, amma ni da kai za mu tashe shi tare. Nan ta je ta aje shi a kansa, nan da nan kuwa ya wangale baki har da tsalle saboda ya ga abokin wasansa. Nan ya hausu kuwa a kansa yana jansa tare da ya masa yaransu na yara. Dole sai ya bude ido ya ce, to ta nan momin ka ta bullo ko? Ta hada ni dambe da kai? To bari mu miƙe mu. Nan ya tashi ya biye shi suna wasa yana cilla shi sama, shi kuwa yana ta dariya ita ma ta taya su. Sannan ta bar su ta nufi toilet don shirya masa bayi ya yi wanka, ta zo ta karbi Muhammad ta kai shi gurin baba da cijuwa mai kula da shi in ba ta nan. Sannan ta dawo ta taimaka masa ya yi wanka ya shirya. Kusan komai ita ta yi masa, hata turare ita ta fesa masa, gyaran fuska da komai. Sannan ta kalle shi ta ce, miji na ya fi kowanne. Ya ce, a'a, matata ta fi kowacce. Ina son ki bahijjata, ina son ki so san gaske, musamman in kina son kaltani. Ina jina kamar ɗan bebi, zan iya yin tiyata, in yi allura, in ba da magani, in duba mara lafiya. Amma ba zan iya kula da kaina ba, ko daurawa kaina tayi ba zan iya ba, balle shafar mai ko sa kaya. Ko sayan sutura tawa ban iyawa, saboda bahijjana ta bata ni, ba na iya yin komai. To Allah ya bani da ke bahijjata, Allah ya miki albarka, Allah ya hada ni da ke har a gidan aljanna. Amin nawan, ita ma ta fada.